komai ya bishi bai taba zagi ba wa ya fi kyaukyawu da kensa bai taba muni ba duba shi kamar kallo idan sa bai taba kwansa ba wa kaji yayi jifa Allah ya ce ba shi ne ba wanda ya boye so ga daga bai ya halaci ba wanda yake kyarar mai sansa bai yi mutunci ba.